Masu sauraro barkamu da warhaka, barkamu da zuwa Dambe Kokowa TV. Hausawa suka ce bakin kishi kumallo, a jihar Kano za ku ji cewa wani dan ce na yayi wa budurwarsa yankan rago. Sannan kuma a jihar Zamfara, ƴan bindiga sun karbi naira miliyan 14 a hannun masu tuka kwale-kwale. Sannan kuma za ku ji cewa ƴan bindiga sun kashe mutum 10 a makonnin da suka gabata. Da Allah mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mazauna ƙauyuka garuruwa 14 ne kayi karo karantara naira miliyan 19 da gudunmuwar kwarakwara da ƴan ta'adda suka buwa yankin da aka bukuyin a matsayin harajin daina kai musu hare-haren da kuma sufin kare su. Wani ɗan jarida mai suna Yusuf Anka ne, wanda ɗan asalin yankin da suka biya harajin ne, ya shaidawa wakilinmu cewa ƴan yankinsa da yawa an tilasta musu biyan harajin na tilas. Ya ce ƴan bindigar sun kakaba garuruwan harajin ne kafin faduwar ruwan shuka. Ya ce ƴan ta'adda su nemi su biya su kuɗaɗen domin su kyale mazauna yankunan su yi noma kafin zubar ruwan shuka. Anka ya ce mazauna yankunan ba su da wani zaɓi, tilas suka biya harajin domin kada ƴan ta'adda su fusata su aka musu a lokutan da suke noma a gonakinsu da kuma gudun tarwatsa ƙauyukansu. Ƙauyukan duk ƙarƙashin ƙaramar hukumar Anka ne suke kakaba musu harajin da aka yi musu sun biya tun watanni 2 da suka gabata. Wasu kuma yanzu suke kaiwa ƴan ta'adda harajin da suka tattara, amma dai izuwa yanzu an biya naira miliyan 19 kuwa da kwale-kwale, in ji Anka. Anka ya ce shi yayi bincike mai zurfi akan ƴan ta'addan Zamfara, shi ne ma yawa BBC bidiyon. Kuma ba wannan ne karo na farko ba da aka tilasta masu biyan haraji ga ƴan ta'adda, in ji Anka. Ya ce ƙauyukan Jargaba sun hada naira miliyan 1,600 a birni Doki kuwa naira miliyan 1, sai kuma mutanen ƙauyen Tangaran sun tara naira miliyan 1,500, amma daga baya sun ƙara kuɗin nasu ya kai naira miliyan 2,500, sai kuma an karɓi naira miliyan 1,500 daga mutanen ƙauyen Jarkuka tun jija kuma naira 1,500. An karɓi naira miliyan 1 daga mazauna Tudun Magaji, sun biya naira miliyan 2, sai ka daddaba naira 1,820, sai Tudun Kudaku naira 1,950, Gargami naira miliyan 1, Kwanar Make 1,900, Yartumaki naira miliyan 1, Baiwar Daji naira miliyan 1,700, Tungan Liman naira miliyan 6, Makamari naira 430. Kakakin ƴan sandan jihar Zamfara Muhammad Shehu bai dauki kiran wayar da wakilinmu ya yi masa ba domin jinta bayaninsa. A birnin Kano da Najeriya baki daya an shiga rudani, jimamin kisal girlar da wani dan cenayewa budurwarsa mai suna Ummar Kursin Buhari. Mutumin mai suna Jane Guron ya kashe marigayiyar ce, wato Ummar Kursim, a ranar Juma'a ta hanyar tsallaka katangar gidansu ya rika caccaka mata wuka nan take ta ce gagarinku. Majiyarmu ta ji cewa Jane ya kashe masoyiyarsa bayan ta iya aurensa, alhali sun kwashe tsawon lokaci suna soyayya. Ummar Kursim ta ki auren shi, sai ta yi aure da wani, amma daga baya ta fito tana zawarci a zauricin, kuma sun ci gaba da soyayya, amma kuma ta ƙi aurensa bayan ta ci kuɗinsa. Kakakin ƴan sandar jihar Kano Abdullahi Kiyawa ya ce kwamishinan ƴan sandan Kano ya maida wanda ya kisan a hedikwatar ƴan sanda Bumfai, inda daga nan za a kai shi kotu bayan kammala bincike. Wakilinmu ya tabbatar da cewa tun daga ranar Asabar labarin ya bazu ko ina a Kano da kewaye, inda kasuwannin cikin gidaje, makarantu da dukkan wuraren da jama'a ke taruwa, labarin kisan da masoyin ya yi wa masoyarsa ko ina cikin motoci, baya da keke napep da shaguna ko kan titin zaman, wato supermarket, labarin wannan kisan ake ta yi.
Labarin kisan ya mamaye kafafan yada labarai na zamani social media musamman Facebook, TikTok, Instagram da Twitter. To Allah samu dace. Yan bindiga sun kashe mutum 10 a cikin makonni 2 daga ranar 28 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Satumba shekara ta 2022. Daga cikin mutanen da maharan suka kashe akwai jami'in tsaro 5 mutanen gari mutum 5. Yan sanda uku sojoji 2 daga cikin jami'an tsaron yan bindiga da suka kashe a kasar nan. Hakan na nuna cewa kasar nan ta samu ragowar yawan kisar mutanen da yan bindiga ke yi. A jihar Lagos, shugaban kungiyar masu motocin haya na jihar Lagos ya gamu da ajalinsa a rikicin yan kungiyar da ya ritsa da shi a hanyar mile 12 a jihar. Kakakin rundunar yan sandan jihar Benjamin ya bayyana mana cewa sakamakon binciken da rundunar ta gudanar ya nuna cewa sunan mutumin Alhaji Sule Katsina. Sojoji biyu sun mutu sannan wasu mutum hudu sun ji rauni a harin da yan bindiga suka kai wa sojojin Bataliya ta 20 ranar 31 ga watan Agusta a jihar Katsina. Mazauna Shimfiɗa inda sojojin suka yi ba ta kashi da yan bindiga sun ce sojojin sun kashe yan bindiga da dama a harin. Jihar Borno, Boko Haram sun kashe mutum hudu inda a ciki akwai wani babban limamin gima da ke ƙauyen Nugulle a ƙaramar hukumar Askira Uba. Ranar 4 ga watan Satumba, mutane da dama na ƙauyukan sun ji rauni a jikinsu dalilin harin. Jihar Enugu, yan bindiga sun kashe yan sanda uku. Niyi Haben da ke ƙaramar hukumar Enugu ta Arewa, maharan sun kashe jami'an tsaron da misalin ƙarfe 10:15 na dare. To Allah samu dace. Dan Allah mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Dan biyo Kokowa TV, a bar alfaharinku.